bawan Allah, me ka zo yi kofar gidana kuma me kaka? Na zo zance ne wajen Lawisa. Yaro, tuntuni baka san an mata baiko ba? Baba, ban sani ba, amma to wa aka yi wa baiko da ita? Kana nufin baka san yaran nan nuna mai shababu ba? Me sai da bulala nan bakin titi? Shi na bata. Baba, ni a Central Bank nake aiki, ba sai da biredi ba. Ya? Can. Yaran nan fa nuna mai shababu da ƙyar hada 30,000 ya kawo. To baba, ni 200,000 zan kawo. Ya? 200? Fatar wannan. Amma ba akwatin 1.5 ya kawo. To ai ni 12 zan kawo muku. 12. Yaro, yaya sunanka? To sunana T Adam. Sunana T Adam. T Adam. Baba. Na baka lagu.